malamai suka ce a cikin istighfari Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mutum arziki, ya bashi arziki, ya bashi yaya, ya bashi dukiya, ya sa masa albarka a cikin rayuwarsa. Istighfari shine yake naqlul insani min ad-da'fi ila al-quwwa, ya dauke mutum daga rauni ya fada cikin karfi insha Allah, daga kuma hazimatun ila al-intisar, daga karyewa zuwa samun nasara, sannan kuma yana dauke mutum daga talauci zuwa wadata. Ina mai neman rufin asiri, ina mai neman wadata, ka yawaita istighfari, ka yawaita tuba zuwa ga Allah. Wa min adh-dhanbi ila at-tauba, istighfari ne ke nakale mutum daga zunubi ya mai da shi kan tuba. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wa istighfari falala da riba da yawa. Saukar da ruwan sama, yursilis sama'a alaikum midrara, idan kuka rasa ruwa ku yawaita istighfari ya ku bayin Allah.